Bukan. Orang muda mana mang? A yau ne 3 ga watan 5 shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sanarwa da mutanen 'yan Najeriya zaman lafiya ya fi komai. Kakakiran da na 'yan sanda ta kasa sun yi nasarar kama Bilal Yusuf Yahaya a wani samame da suka kai unguwar Tarauni. A yunkurin tserewa sai dai ma'aikatan sun samu nasarar harbin sa kirji. Yanzu haka maganar da ake Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa mu. Bilal Yusuf Allah ya mai rasuwa. To ni tashi mu je wajen gaisuwa. Ba mun yana Allah ka tsare min zan je dawo. Ba zan dade. Karanta kulhuwan lahu Allah ya mai rahama. Sun sanadin farzin gidan maza ko in ce gidan wuya. Bayan walar ma'aikata sannan ga zalimi a gidan ya mamaye ko ina ya hana kowa ya shakata. Wannan walar da mai tai kama wani soyayya ta zo da shi, wani sata ce ta zo da shi. Bala bisi ai wakilci na ne, ni na sa aka kashe shi. Alhaji Bahir kenan baka barin ko ta kwana, ni ma da kudirin da nake so in ci ma. Lafiya. Wannan ko lafiya ya zo ya ture ni kawai. Wannan bai da gaskiya biyan da aka. A tsoraci abu. Allah kiyaye. Inda gani babu gaskiya. Kai. Ni tsoron Alhaji Siraja nake. Anya ba zan faɗi gaskiya ba kuwa kada kuma na jawo kaina. Buhari da bai ko shi Buharin ba zai ga wannan wani kai ba. Kana gane ni? Ba ruwan da Alhaji Siraja. Duk wani jin ka ga masa ta ga masa. Dan gaye, can da ga masa. Ni na ga masa. ni abin da yasa nake. Ka ga Allah in je da kai za ka ran irin za ka ran irin wannan magana to wallahi zan yi maganin. Ka gane? Da ka faɗan gaskiya? Ba gaskiya ga ma ni ko wani kiyaye ka nuna mu. Na je ga ma ka gane? Da kai wallahi Ni za ka gaya haka? Ni za ka faɗa haka? an gaya ba ni da ubangiji Idan Alhaji ne ko? na gaya ma wannan dai Billa. Na gaya ma. Ni kike gaya haka? Ba zan gaya ba. Utando, zo mu je.
kai me ke faruwa? Gandiroba ya ce ku saurara. Ya ji mu rauni. Gandiroba ya yi magana ya ce ku saurara. Faɗan me kuke yi? Wannan gayan ka da shi kawai sai da riga. Kai to gandiroba da ya ce ku saurara. Kuma maganin ka saurara. Ana ji na? Ku saurara. Kon ta ko muke sai na ga maka ko muke. Dan gaya bana shiga harkar ka bana shiga. Ina je gaya maka. Ina je gaya maka. Na je gaya maka. Kai mu a gidan nan. gaskiya dan gaya na ji watsiyan nan da aka yi. Ba kai da mana ga kai rago ne. Ka tsaya ka bi da shi a hankali shine magana. Ka san ni waye ne a gidan nan? Kai haƙuri ne ba ƙoni. Muna rigima ka zo ka raba mu? Kai haƙuri. To ka ƙara shiga al'amura na. Ka gane? Ka ƙara shiga. Kai haƙuri. Ka ƙara shiga. He Samus Otondo. Ka gane mu yaran Alhaji Salar ne. Ba a shiga al'amuran mu a gidan nan. Zo mu wuce Otondo. Zo mu wuce. Ya harkoki, ya kasuwa, ya wajen su Alhaji. Haka mutanen birni. Ana ta harkoki. Ya tumaki. Wala alhamdulillah yanzu nan ba na yanka wata tasari. Wallahi magana ce da ma ta kawo ne ta yaro na da yake neman yan wajen ka ataka. Kawai shi ne na zo mu jiya za a yi. Alhamdulillah, Mallado, ka waje abun alkhairi. Wallahi malam Idi. Mutane tun daga birni an zo neman auren Atika. Atika ta yi. Kudi ranar da na je ɗebo ruwa. Ta an shigo da shi na. To ka ji ko? Atika ya aljanna. Atika ya aljanna. To babu damuwa. Gaskiya ne. Babu damuwa. Atika yawwa. Mallado an so mana ruwan nan. Sai wannan ranar baba iziya bismillah. Bismillah. A sha ruwa da Allah. A sha ruwa. A sha alhamdulillah. Ai Alhaji ina gaya maka. Ni na rike Atika. Ni na rike Atika ban taba cewa Atika ta yi ta ce ba ta ba ko ba haka bane Mallado saboda haka na ji daɗin wannan lamari domin Atika yarinya kirkici na rike Atika kai komai dare na sa Atika aiki sai ta yi komai dare ai biyayya kenan Atika yarinya ce mai biyayya to alhamdulillah ai ni nan da kake gani na ni kanin baban Atika ne kanin baban Atika ne a guri na ta taso kuma na rike ta hannu kuma ni zan bada aurenta babu damuwa kuma na ji daɗin wannan lamari masha Allah na ji daɗin wannan lamari ban jige Allah ya sa a yi albarka ko ba haka bane wallahi to alhamdulillah ban ta nimu tunda baki sun zo da Allah sai an wani addu'a to mallan sai an wani addu'a Alhaji za a koma shi. Wallahi za mu koma. Allah ya sani ke. Na gode. Na gode. Godiya muke. Na gode. Godiya muke. Ni ne da godiya. Ni ne da godiya. Ana ji daɗi. Allah saka da alheri. Masha Allah. La quwwata illa billah. Anya zan ma shiga kauyen nan kuwa. Hai. Anya kuwa gashi yanzu ban samu kuɗin auren Atika ba. Mu yanzu in nace zan koma birnin nan 'yan sanda suna can suna nema na. Hai. Anya kuwa. Amma wani in shiga kauyen nan da in gano ya Atika take. In ga ya take ciki dole ne gaskiya. Action. Rabiu. Ta? Me ka zo garin? Yau din nan. Ce ka zo biki kenan. Biki kuma? Wani biki kenan? Eh mana. Bikin wa?
abin baka san me yake faruwa ba to yau din nan ba sai gobe ba ina alhajin nan na birni yau ake daurin auren sa Atika mu ma mu je gani shin Atika ta mana ka zo mu je ka gani kai ba zai yiwu ba wallahi mu je sarki kin ga waro kin ga yin can wancan shi ina zaka taron da Allah gurin taron zaki Allah sai na kashe shi Rabi'u ka san magana kisa kuwa to ko baka kashewa idan an samu matsala kai za a ce ka kashe to sai me kuma me ya faru Halar sakatare maganar kudin nan yawa a ajiye su tun da kaga wannan taron da ya kusa tashi insha Allah ba matsala in komai ya koranye sai in neme ka yawa na gode a taro ya tashi lafiya na gode ok ka mika mun sakon gaisuwa ta ga sauran ma'aikata na gode halo yawa alhaji sauki yawa na gode su ma kayan sun je yauwa na gode na yi mamaki PA ta ya kira ni ya yi min bayanin yadda kaya suka yi sauki amma ko da yake yanayin kasuwa ne ka san yanzu wannan taron a taro ya tashi lafiya na gode ok sai na shigo sai dai zuwa ran ita yau yauwa na gode Allah sarki Alaikun salam. Amma injiniya mota ta yi daɗi. Gaskiya dai wannan taron ne yasa wallahi ka ga ban neme ka ba amma dai mota ta yi gyara yake. Za ka ga sakona yanzu ma sauri nake zan je abun nan. Office to kuma dai amma na gode. Masha Allah. Atika. Amarya. Amarya kin sha kanshi. Amarya ba za a buɗe fuskar mu gani ba? To, shikenan. Da kazan nan bari mu fita dan yi wani uzuri in dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.